wanda yake son annabi alaihi salatu wassalamu to zai zama yana yawan ambatansa sallallahu wanda yake son annabi alaihi salamu bayan yawan ambatan ko zai zama yana jin nauyin sa yana ganin girman sa domin sabon annabi alaihi salamu da tabi'una in aka ambaci sunan annabi alaihi salamu sai ga suna kuka. An ce wutar Imam Malik ya je aikin haji sai almajiransa suka ga Sufyanu Saktiyani da suka ga Saktiyani ya zo daga Iraq. Maliku ga Saktiyani fa sai ya kallon sa ya wuce, shi ya gama da wafinsa ya zauna da almajiransa an kewaye shi. Maliku shi ma nasa almajiran suna bin sa da an zo da wajen Ayuba Saktiyani sun ce masa ga Saktiyani sai kalle shi ya wuce. Aka sake zagayowa sai wani ya faɗi sunan annabi alaihi salam, sai ga Ayuba Saktiyani ya fashe da kuka, sai Maliku ya koma da sauri ce salamu alaikum, ashe mutum ne. Da sanin kimar annabi alaihi salam ake sanin mutum ne. Sai suka gaisa da shi, sannan Ayuba kai ne zai kai ka zo aikin haji kaza, aka gaggaisa. Daga jin an faɗi suna annabi alaihi salam ya fasa kuka, sai ce mutum ne yana son annabi alaihi salam. To wannan kukan ko ya zama shauki ko kuma ya zama kwarjini yake gani na annabi, sai ga mutum ya kuka an ambaci suna annabi alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin san annabi alaihi salatu wassalamu a so wanda yake son annabi alaihi salam, sannan a san wanda yake da dangantaka da annabi alaihi salamu su ne guda biyu, alu baitihi wa sahabatihi, iyalin gidansa alaihi salamu wanda suke da dangantaka ta jini to sai a so su a kuma girmama su. Sannan sahabbansa ruwanullahi alaihim wanda suka share masa hawaye ba su bashi ya ga takaici ba a rayuwar duniya, Allah ya zabe su ruwanullahi alaihim, to dole a girmama kuma a so su. To mu nan kasar Allah ya taimake mu, kafin dafi ya fara shigowa duk sunayen sahabban annabi ne alaihi mafi yawa, daga sunayen annabi alaihi sai na sahabbai. Shi sa ko maka muka je duk inda ga ɗan mutumin Najeriya ba wanda ya san sunanka Muhammad kawai, sai a karba. Dan da kowa ya so a ce sunansa kenan ko ta malam Yusuf abin nan malam Usman Makwarari, Allah kara masa lafiya. Wata ran aka ce magana kan suna Muhammad yayi, sai kiyama ta tashi kullum ma ko yau duk gidan da akwai mai suna Muhammadu sai mala'iku sun shiga da safe sun